daidai ya shiga sai samu Hindu tana bacci. In kana da hankali, in kina da hankali ke mata, in mijinki yana bacci morning sleep da safe, ki share duk inda zaki share, kar ki yi disturbing nashi, ma'ana kar ki dame shi, kar ki je kina taba kwano kwararon in yayi magana, me kike yi? Ina sharo ne, wani irin bacci ne har yanzu hakan nan, ai baccin nan yana kawo talauci, waye gaya miki? Ana morning sleep mana a musulunci, ya an yadda mana. An ce dai bayan sallar la'asar ne shaidanu suna bacci. To ke kin san wani shaidanu ne suke bacci? Ina ruwanki? Ki bar shi yayi baccinsa da safe. Kin san ayyukan da ya je yayi? Kila ma'aikacin gwamnati ne, yayi night duty, yayi aikin dare. Ko ba haka bane? Kila dan sanda ne, kila soja ne, kila immigration ne, kila custom ne, ya dawo gida bari ya huta. Kin zo kina damun shi. Ba damun mai gida idan yana hutawa. Matan kirki daga ma mai gida kafa suke yi, in yayi sallah ya koma ya ci gaba da bacci, babu laifi. In ba yi sallah bane ki tada shi ku yi sallah tare. Ina fata an gane. Ke ki je aikin ki je kitchen ki shirya mishi breakfast, in dina ne ki shirya masa, in shirya lunch ne ku shirya. Yanzu lokacin Ramadan lokacin shirya abinci. Ina fata an gane. Kuma mai gida ba a tada shi in an zo sai a ce ba ga yanda ake, ba a tada mai gida haka, tashi ba da ne. Kaza akwai wata ta zama ustaziya, ita ta zo makarantar islamiyya ta yi karatu, ta san abin da Allah yake so, ta san abin da Allah baya so. In mai gidan da yana bacci ta ce ni irin wannan bacci irin wannan, ka tashi mana bacci haka. Akwai mata wannan baka sa mata ba ta iya love ba ta iya soyayya ba. Zuwa zaki ki zauna kusa da shi. In kika zauna kusa da mai gida, wa ku sai na koya muku ne ma, saban na da Allah. Yanzu sai na faɗa. Idan mai gida yana bacci, idan kin zo inda zaki yi sai ko ki taba kafan shi ko hannunsa ki dinga haka. Ku sai na koya muku, me yasa kuke bi haka ne? Allah ku bar ni wala. Allah mata. Ko kanshi, ko ki dinga taba kanshi, kina taba kanshi. In yana ji ya tabbatar